da magani, Allah da magani, Allah da maganin ciwo gashi yanzu na samu. Allah da magani, Allah da magani, Allah da maganin ciwo gashi yanzu na samu. Farin wata da rana haskensu bai gushewa, idan rana ta fito tafi bai rufewa. Mai zakada da Aliyu ne yake ta cewa, Maryama sai ki ɗau hakuri arziki fa ya samu. Ta can kina gani na kullum ina tsugunne, ina cikin gida ba kawa batu na gwanne. A yanzu gashi canji ya zo sai ki gane, ki daina damuwa domin arziki fa ya samu. Komai na duniya Allah ne yake taba mu, idan kwamar rasa Allah shi yake hana mu. Ba wanda za ya yi wa wani sai sila a gunmu, mi dogaro mu samu bar rabu wanda ke ba mu. Mi dogaro ga Allah don shi yake tababa mu. Duniya ta samu gashi yanzu kin damu, wani da ke ina zamu. Ki daina damuwa, ki daina damuwa, ki daina damuwa domin arziki fa ya samu. Aliyu mai zagada da ina kiranki, ki gane duniya ba tabbas zama a gunki. Ki bi ta sannu sannu har dai ki kai mataki, da za ki samu sa'a gun jalla wanda ke bamu. Da arziki sarauta Allah yake rabawa, idan kwa ya baki ba wanda ke cirewa. Aliyu buri na dai ni ki zama rikewa, ki sanya wa dangi duka babu wanda zai damu. Sallah da salati da hailala ga sarki, ki kakkama kin rike su babu mai tare ki. Idan kika yi hakan lallai kin samu taki, duniyar ki ta kyau aljanna gata ta samu. Duniyar ki ta kyau aljanna gata ta samu. Maryama to ki saurara, Maryama to ki saurara, dan dakata ki saurara, batutuwa ba kwarara. Ki kyautata kwarai, ki kyautata kwarai, ki kyautata wa al'umma duniyar ki ta samu. Allah da magani, Allah da magani, Allah da maganin ciwo gashi yanzu.